Tsohon ƙaramin ministan man fetur Timothy Silva ya musanta hannu a shirin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Silva, tsohon gwamnan jihar Rivers, na ɗaya daga cikin waɗanda ake yaɗa jita-jitar cewa suna da hannu a shirin juyin mulki. Mai magana da yawunsa, Julius Bokoro, ya ce labarin ba gaskiya ba ne, wasu 'yan siyasa ne suka ƙirƙira don ɓata wa Silva suna. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon ƙaramin ministan man fetur Chief Timothy Silva ya musanta jita-jitar da ake yadawa cewa yana da hannu a yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Mai taimakawa tsohon ministan kan harkokin yada labarai da hulɗa da jama'a, Chief Julius Bokoro, ya karyata jita-jitar da ke cewa Silva na da hannu a wani yunkurin juyin mulki. Ya bayyana cewa labarin ƙarya ce tsagwaranta da wasu 'yan siyasa masu son zuciya suka kirkira, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Silva ya musanta hannu a shirin juyin mulki. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, Bokoro ya zargi wasu 'yan siyasa da ke da kwaɗayin mulki a 2027 da yaɗa jita-jitar juyin mulki saboda suna ganin Silva a matsayin babban cikas ga burinsu. Ya bayyana cewa waɗannan 'yan siyasa sun fara ƙoƙarin ɓata suna da ƙage saboda girman Silva a fagen siyasa da kwarjinin da yake da shi a idon jama'a, wanda ke tona asirin manufarsu ta son kai. Bokoro ya ce Silva ɗan dimokuraɗiyya ne na gaskiya, wanda ya nuna cikakken goyon baya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa. Tsohon minista na tare da Tinubu, sannan ya tunatar da cewa a baya-bayan nan Silva ne ya jagoranci APC a jihar Bayelsa wajen amincewa da shugabancin Tinubu a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. Julius Bokoro ya ce duk da cewa hedikwatar tsaro ta karyata jita-jitar juyin mulki a Najeriya, yana da muhimmanci a fayyace cewa Chief Timothy Silva ba shi da hannu ko masaniya game da wani yunkurin juyin mulki. Silva ɗan dimokuraɗiyya ne wanda tafiyarsa ta siyasa tun daga majalisar dokokin tsohuwar jihar Rivers zuwa gwamnan Bayelsa ta kasance bisa tsarin doka da yardar jama'a. Sojoji sun kai su mame gidan Silva. Bugu da ƙari, Bokoro ya tabbatar da cewa wasu da ake zargin dakarun soja ne daga hedkwatar tsaron Najeriya sun kai su mame gidan tsohon ministan na Abuja, inda suka lalata kayayyaki. Ya ce jami'an ba su bayar da wani dalili ko hedar izini na wannan farmaki da suka kai gidan Silva ba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A lokacin samaman, Silva da matarsa ba sa cikin ƙasa domin yana Birtaniya don duba lafiya, sannan zai wuce zuwa ƙasar Malaysia domin halartar wani taron ƙwararru, in ji Julius Bokoro.